Ali Nuhu da Ali Nuhu dawa da Ali Zango, Adam Zango dawa kuma da Rahama Sadau dawa kuma da Ado Gwanja dawa kuma da Sani Danja dawa kuma cikin mata da Fati Washa. To gara subhanallahi da kallon wannan tambada ce suke yi, ko sun ce wai tarbiyya ce, wanda bai da tarbiyya na karantar da tarbiyya. Larabawa na cewa faqidu shay'i lam yu'tahu, wanda bai da abu ba zai ba sai ba. Su kansu ba su da tarbiyya, lalatattun mutane ne, lalatattun musulmi ne, fasikan musulmi ne. To ya za su yi, wace tarbiyya za su yi ma ta fasikanci ba? Adam Zango ya goya Rahama Sadau, babu daura aure tsakaninsu, ita a tarbiyyar da za a koya ma. Don ka gani da kallon waɗannan, su kuma waɗannan matanku kuna can wurin wa'azi, suna can suna kallon su a dogon ja. Kaji matakka ba kai taka tunani ba, Ali Nuhu take tunani. Za ku hana shigan waɗannan fina-finai gidajenku, bala'i ne, da na Hausa da na Turawa. Sannan da kiɗe-kiɗe kuma, kiɗe-kiɗe na Hausa irin na su Shata da ɗan Anace da ɗan Ƙwairo da na su Bob Marley duk guda ne. Kakkace waɗannan ainihin musu duk guda ce, da waƙar Shata da ta Bob Marley duk guda ce, duk fasikanci ce, duk saɓon Allah ne. Da ta fadar bege, shi babban fasiki. Ta Shata ta fi kyau bisa ga ta fadar bege. Fadar bege babban fasiki ne. Saura a ce ni ko na koma aladai. Ka san an ce wani malami ya soki fadar bege ya koma kare. To ni na ce fasiki ne. Waƙan nan da ya kai fasikanci ne. Wa yake wa waƙa? Manzon Allah sallallahu alaihi sallama. To inda manzon Allah zai taso, maimakon ya yaba fadar bege ɗebe mai albarka zai yi. Don me? Saboda fadar bege ya ci mutuncin manzon Allah. Domin manzon Allah ya hana kiɗa. Annabi ya hana kiɗa jama'a. Ya sa su cikin ayyukan da za su, abubuwan da za su yawaita ƙarshen sa'a, alma'azif, kiɗe-kiɗe da giya da mata. So da cikin wani hadisi sahihi yace yana cikin abin da za su yawaita ƙarshen sa'a, shan giya da neman mata, zinace sannan da kiɗe-kiɗe. To manzon Allah ya hana kiɗa, fadar bege, don yana ɗan ta'adda, don yana mutumin banza, mara imani, mara mutunci. Ya zo wai manzon Allah ga sallallahu alaihi da ya hana kiɗa, wai shi zai wa bege da kiɗa, don bai da mutunci. An kai magana ce waliyan Allah, waliyan shaidan da ya fadar bege, waliyan shaidan ne, ba wani waliyan Allah, ba ruwan Allah da fadar bege.